Anani ce, ga tsanan ku. Wata rana, kurege yana farauta a daji, sai ya ga mushen kurciya. Sai ya ɗauka ya je ya ajiye a kan itace. Ya ci gaba da tafiya, sai ya ga mushen giwa. Sai ya matsa, ya dubi mushen da kyau, sai ya yi dariya. Daga nan sai ya kai wa kura ziyara. Ya same ta tana saƙa zana. Sai ya ce, ki bari in kwanta a kan zanar nan taki. Sai kura ta ce, to, kwanta mana. Da kurege ya kwanta sai ya limshe idanunsa. Jim kaɗan sai ya buɗe, sai ya ce da kura, na yi mafarki wai mun je yawo da ke, sai muka samu kan kurciya mai kyau. Kura na jin haka, sai ta ce, kai, ai gara ka sake kwanciya, ko ka ƙara yi mana mafarki mai daɗi fiye da wannan. Kurege ya rufe ido, ya buɗe, sai ya ce, kai, na sake yin mafarki wai kin samu mushen giwa ke kaɗai. Kura na jin haka, sai ta ce da kurege, to mu tafi mu bi sawu. Da ya ji haka, sai ya ce yanzu dare ya yi, sai dai can idan gari ya kusa wayewa. Bayan zakara ya yi cara, sai kura ta sake cewa da kurege su tafi. Shi ko ya ce ta bari sai da hantsi. Kura ta kasa haƙura, sai ta hura wuta a kan ɗakinta, wai hantsi kenan. Amma kurege sai ya gane, sai ya ce da ita, ai wannan wuta ce kika hura a kan ɗakinki. Daga ƙarshe dai da gari ya waye, hantsi ya ɗaga. Sai suka kama hanyar bin sawun mafarkin. Suna cikin tafiya, sai kurege ya tura kura wajen kan kurciya. Da ta gani, sai ta kirawo shi suka raba. Suna cikin tafiya, sai kurege ya tura ta wajen mushen giwa. Da ta gani, sai ta je ta yi kashi domin ta kasar da abin da ke cikin cikinta. Domin ta samu damar cin naman mushen giwa sosai, tun daga nama kamar ba iyaka. Kurege da kura suka shiga gyaran nama. Suna cikin wannan aiki ne, sai ga 'ya'yan giwa sun bi sawun mamansu. Sai tsoro ya kama kurege da kura. Sai kurege ya ce, zan shiga cikin cikinta in ɓuya. Sai kura ta ce, kai yaro ne, ni babba ne, ni zan shiga ciki. Suka yi ta musu. Da dai kura ta dage, sai kurege ya ƙyale ta. Sai ta shiga cikin giwa, shi kuma sai ya je ya shiga cikin kunnen giwa ya ɓuya. Da 'ya'yan giwa suka je suka ga mushen babarsu, sai suka fara kuka. Da kurege ya ji suna kuka, sai ya fito daga cikin kunnen babar tasu. Sai ya kalli ƙaramar cikinsu, sai ya ce, a'a, me ya samu kakata? Sai dukkansu suka ce, ba mu sani ba. Sai kurege ya ce, ku kawo jardawa in zuba a ruwa in muku duba. Da suka ba shi jardawa, sai ya ce, ai abin da ya kashe kakar nan tawa yana cikinta. Abin da za ku yi ku samu kulki, ku yi ta bugun cikinta. Sai ku 'ya'yan giwa suka je suka ɗebo sanduna, suka yi kamar yadda kurege ya faɗa, suka yi ta bugun cikin babar tasu. Da kura ta ji wahala, sai ta ringa cewa ba ni kaɗai ba ce, ni da kurege ne. Kurege ya ce, kada ku saurari maganarta, ku bugi bakinta. Suka yi ta dukan kura, har ta fito daga cikin mushen giwa jina-jina, ta tsira da ƙyar. Su kuma 'ya'yan giwa sai suka ɗauki sauran mushen babar tasu, suka kai gida domin su binne. Sai kurege ya roƙe su, ya ce, ku bani kan kakata domin in je in binne a gidana. Sai suka yarda suka bashi. Niyyarsa yana son ya je ya dafa ni. Da zuwansa gida, sai ya sa kan a cikin tukunya ya sa aka hura wuta, aka ɗora tukunyar akan murhu. Sai ya ce wa 'yarsa, idan wuta ta mutu, sai ki zo ki faɗa min cewa ciyawa ta ƙare a gaban doki. Sai 'yar kurege ta ce, to baba, na ji. Shi kwa kurege, sai ya koma gurin 'ya'yan giwa ya taya su zaman makoki. Da wuta ta cinye icen, sai 'yar kurege ta je gidan giwa inda ake zaman makoki. Sai ta gaya wa mahaifinta, Anani ce, ga tsanan ku. A cikin garin Kano, Anta Anani za ta yi gagarumin taron yara, wato Anani and Kids Fun Fair a karo na 3. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anta Anani ne kaɗai, inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala. Ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi fanfe ɗinmu ranar 20 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place, wanda ke lamba 26 a Bass Road, Nasarawa GRA, daga karfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro naira 3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo mun da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp
kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. Ta ce, Baba, ciyawa ta ƙare a gaban doki. Kurege na jin haka sai ya tashi ya bi ‘yarsa suka tafi gida. Sai ya je ya tarar cewa kan giwa bai gama dahuwa ba, sai ya ƙara ice ya koma gidan makoki. Bayan wani ɗan lokaci da kan giwa ya gama ɓararraka, sai yarinya ta koma gidan giwa inda ake zaman makoki sai ta ce, Baba, ai kan kaka kamar ya nuna. Da ‘ya'yan giwa suka ji haka, sai suka ce, Ashe ba binne kan kai ba, dafawa kai? Sai kwa mun kashe ka. Da ya ji haka sai ya falfala da gudu yana ta gudu suna bin sa. Yana cikin gudu sai ya ga wani kuregen yana saƙa. Sai kurege mai saƙa ya ce da kurege mai gudu, Me ya koro ka? Sai kurege mai gudu ya ce da kurege mai saƙa, Ai sarki ne ke son wutsiyar kurege 1000, ai kwa mu gudu. Da jin haka sai kurege mai saƙa ya falle da gudu, shi kuwa kurege mai laifi sai ya yi zamansa ya ci gaba da saƙa. Da ‘ya'yan giwa suka zo, sai suka ga kurege na saƙa ga wani can yana gudu, sai suka yi tunanin ai wanda ke gudun ne mai laifin, sabida haka suka bi shi a guje suka kama shi suka kashe. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Anani ce, ga tsanan ku. Akwai wani biri da kullum yakan je rafi ya yi wanka, ya shiga daji ya ci ‘ya'yan itatuwa ya yi tsalle-tsallensa. Wata rana ya je wanka rafin da ya saba zuwa, sai ya haɗu da wani kifi a cikin ruwa. Sai kifin ya nemi su ƙulla abota da birin. Birin ya amince, kuma suka yi wa juna alkawari cewa ba za su ci amanar junansu ba. Suna nan abotarsu ta yi ƙarfi. Wata rana sai biri ya ce zai je ganin gida, wato a can wani daji da danginsa suke. Da kifi ya ji haka sai ya shirya wa biri kayan tsaraba ya bashi. Suka yi bankwana, biri ya kama hanya ya tafi. Bayan ya tafi sai sauran kifayen da suke cikin ruwan suka fara gunaguni. Wai ba sa son wannan abokin kifin wato biri. Har ma dai sauran kifaye suka shirya taro a ɓoye. A wurin taron waɗansu kifaye suka ce a kashe biri ko kuma a kashe kifin da ke abota da birin. Sai babban kifayen ya ce a'a ba maganar kisa. Domin kisan kai zai jawo mana gobara mara amfani a tsakaninmu kifaye ko kuma tsakaninmu da birrai. Haka dai suka ci gaba da shawarwari har wani ya kawo shawarar cewa a kira kifi a gaya masa cewa za a bashi sarauta a fadar sarkin kifaye, amma sai ya zo da zuciyar abokinsa biri kafin a naɗa shi. Duk suka amince da wannan shawara. Aka kira kifi abokin biri aka yi masa bayani. Da ya ji bayanin da kifaye suka yi masa sai ya ce da su, amma fani da biri mun yi alkawari cewa ba za mu ci amanar junanmu ba, kuma ni ba zan iya cin mutuncinsa ba idan aka bani sarauta. Sai kifi abokin biri ya ce da danginsa kifaye, su bari biri ya dawo daga ganin gida, ya san yadda zai yi. Suna nan sai biri ya dawo daga tafiya, sai ya je wajen kifi kamar yadda ya saba. Ya kai masa tsarabar da ya zo da ita daga gida. Suka gaisa sosai kuma suka shiga hira. Can sai kifi ya sanar da biri cewa bayan ya yi tafiya, ‘yan uwansa kifaye sun ce za su ba shi sarauta ya zama sarkin kifaye. Da biri ya ji haka sai ya ce, Kai, amma wannan labari da daɗi yake. Sai kifi ya ce, To, amma fa za ka raka ni cikin ruwa domin ka gaishe su. Biri ya ce, To, ai sai mu je. Suka yi nutso har wajen taron kifaye. Sai abokin biri ya ce, Amma fa abokina, an ce na kawo wani babban abu kafin su bani sarautar. Da biri ya ji haka, sai ya dubi kifi ya tambaye shi ya ce, Me suke so? Ka ba su mana. Kifi kuma ya dubi biri ya ce, Ai abin da suke so a jikinka yake. Biri ya ce, Menene? Faɗi zan baka. Sai kifi ya ce, Sun ce in kai musu zuciyarka ne. Sai biri ya ce, Ai dan wannan babu komai zan baka. Amma ka san bana yawo da zuciyata. Tana can akan bishiya na rataye ta. Bari in je in ɗauko maka. A cikin murna kifi ya ce, To, ya raka biri har bakin ruwa domin ya je kan bishiya ya ɗauko zuciyarsa ya kawo wa kifi a naɗa shi sarauta. Da biri ya samu ya fita daga cikin ruwa, sai ya je ya hau bishiya ya ce da kifi, Ba zan sake abokantaka da kai ba, kuma ba zan sake shiga ruwa ba. Da wannan dabara biri ya gudu. Shi ya sa har yau birrai ke tsoron shiga ruwa. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Anani ce, ga tsanan ku. A cikin ƙauyen Katifu, akwai wasu ‘yan mata kyawawa guda biyu, ya da ƙanwa. Waɗannan ‘yan mata suna da kyau sosai, son kowa, ƙin wanda ya rasa. Har wasu lokutan akan ce musu aljanu saboda tsabagen kyansu. Wata rana ƙaramar ta fita ƙofar gida, tana rigar aya, sai wani mutum ya gifta, sai ya ganta ya yi mata sannu. Da ta amsa,
Sai ya ce da ita, kin san kyan da kike da shi kuwa, amma a ce wai ke ce kike rage aya? Da ta ji haka, sai mamaki ya kama ta, sai ta ce masa, ai da ka ga yayata, da baka ce ni kyakkyawa ba ce, domin ta fi ni kyau nesa ba kusa ba. Kamar da wasa, sai wannan bako ya ce, to a kirawo ta mu gani. Ta shiga ta gaya wa yayarta yadda suka yi da mutumin nan. Sai yayarta ta ce, gaya masa ina aiki, ba zan samu damar fita wurinsa ba yanzu. Haka mutumin nan ya tafi. Jim kaɗan sai ya je ya rikida. Ya koma wani mutum daban, ya sake komowa. Ya roƙi ƙanwar ta kirawo masa yayarta. Ta shiga ta gaya mata suka fito tare. Baƙo ya ga tabbas, ya yarda cewa yar ta fi ƙanwar kyau. Bayan sun gaisa sai ya ce mata, na tura ƙanwarki ta kirawo ki ne domin sanar da ke cewa ina son aure ki. Jin haka sai ya sa ta sunkuyar da kai saboda kunya, tana murmushi ta ce na gode. Sai ya ce da ita, zan turo a zo a nema min aurenki. Washe gari kuwa sai ga magabatansa nan sun zo. Suka zo suka nemi aure aka ba su. Aka ɗaura aure. Sai aka ce za a tafi kai amarya. Sai ƙanwa ta ce to za ta bi yayarta. Shikenan kuwa suka kama hanya da mijin da yayar da ƙanwar. Suna cikin tafiya. Sai ƙaramar ta yi tuntuɓe. Da ta gaya musu, sai mijin yayar nata ya ce, to idan jini ya fito zan shanye. Sai ta ce a'a, jini bai fito ba. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka isa gidan mutumin. Da isa kuwa sai suka lura ashe an gina gidan ne da gangar jikin mutum, wanda fa yasa suka tsorata, amma suka danne tsoron. Ya buɗe ƙofa suka shiga, suka yi ta hira, haka suka zauna kullum sai yayar ta aiki ƙanwar ta kai wa mijin nata abinci, amma kuma baya cin abincin da suka kai masa da miyar su, sai ya zubar da miyar ya rika ci da jini. Ashe maye ne, kuma yana tsotsar jinin ƙanwar matar ba a sani ba. Har wata rana yayar ta ce wa ƙanwarta, kai, amma fa kin rame. Ƙanwar dai bata san abin da za ta ce ba. Ana nan kullum haka. Har wata rana wata mata da ta ziyarce su, ta ga mai gidan yana cin abincin da aka kai masa da jini. Sai ta dai ta sami yar da ƙanwa, ta gaya masa abin da ta gani. Ta ce to, ga mijinki nan yana nan, jini yake sha ba abinci ba. Sai suka tambaye ta, suka ce to ya za mu yi? Sai matar ta ce musu, mu tona rami mu sa ƙanwarki a ciki. Da mutumin nan ya daina ganin ƙanwar matarsa ta kai abinci, sai ya tambayi matar. Ya ce ni ina ƙanwarki ne? Na ga yanzu ba ta kawo min abinci. Sai ta ce mai gida, ai wannan yarinya ta tafi kallon wasa ne a ƙauyen Kwaɗi. Tun yana tambaya jefi-jefi, har ya zama kullum sai ya tambaye ta, kuma duk sanda ya tambaya sai ta ce ƙanwarta ta tafi kallon wasa a ƙauyen Kwaɗi. Bayan wani ɗan lokaci sai ya ce da matar, ke ni fa zan je ƙauyen Kwaɗin nan da kaina in je in dawo da ita. Da ta ji haka sai ta ce to ai ni ma na fi son ta dawo. Ka san ko daman ita take taya na aiki, kuma ita take kawo maka abinci kullum. Wata rana sai mijin ya fita, sai matar ta tura ƙanwarta gida domin ta je ta yi wa mahaifansu bayanin halin da suke ciki. Ta ƙara yi wa ƙanwar bayani da cewa, ki gaya musu za mu zo ganin gida tare da shi, don haka ina son su haƙa rami mai zurfi, su haɗa wuta a ciki, ta ruru da kyau, sannan su rufe ramin da ƙirare, sai a yi shimfiɗa a kai, yadda idan ya zauna zai rufta cikin wutar, kowa ya huta da wannan aljanin mutum. Iyayen na jin wannan bayani sai suka shirya duka yadda aka ce a yi. Mijin da matar suka shirya zuwa ganin gida, suka kama hanya. Suna isa gidan surkansa aka nuna masa shimfiɗarsa. Bai jima da zama ba ya fara jin ɗumi, sai ya tambaya ya ce, ina jin wani ɗumi-ɗumi, ko dai jikina ne? Sai matar ta ce, a to lallai jikinka ne. Kafin ta gama rufe baki, kiraren da aka rufe ramin da su, aka ɗora shimfiɗar da ya zauna a kai sun cinye. Nan take ya auka cikin ramin wutar, ya ƙone ƙurmus, amma kuma sai tokarsa ta tsira ta zama bishiyar aduwa. Labarin yadda aduwar nan ta fito har ya kai kunnen sarki. Sarki ya sa aka yi kuwa ya hana kowa shan 'ya'yan aduwar. Amma wata rana matan sarki sun fita unguwa, sai suka rika cewa ai kuwa sai sun je sun sha 'ya'yan aduwan nan. To, ɗaya daga cikin matan nan tana da ciki, sai kwaɗayi irin na masu ciki ya sa ta tsinki ɗaya ta sha. Shanta ke da wuya, sai bishiyar aduwar ta rika binta har ƙofar fadar sarki. Sai aka gaya wa sarki cewa ga fa aduwa nan ta biyo iyalinsa, har ma za ta shigar masa fada. Nan da nan sarki ya shiga gida, ya tambayi matan nan yadda aka yi, suka koyi masa bayani. Ya yi mata faɗa, sannan ya ce ba komai, za mu yi maganin wannan hatsabibin mutum, domin yana nema ya damu jama'ar ƙasata.
sai sarki ya umarci sarkin baka ya magance wannan fitina. Nan da nan ya haɗa wani irin turare, da hayaƙin turaren ya bugi bishiyar nan sai ta narke, kowa ya huta, ƙurunƙus kan ɗan ɓera.